Samari wallahi ku ringa jin tsoron Allah. Sai budurwa ta ce muku ku turo sai ku ce wai kuna da family issue. Ku kadai ne masu family. To wallahi tallahi wannan karan ko kun ga auren da aka yi last year December, sai wannan December sai ya ninka shi saboda addu'o'in kawai da 'yan mata suke muku. Ku taimaka ku aure mu mana. Wani irin mugunta ne. Ku nemo min miji na gari. Na roko ku da girman Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah nemo min miji na gari. A nemo mini dani miji na gari mai kudi ɗan alhaji jama'a. Dan Allah taimaka mini. Na yi wannan sako in French. So misali French people bai gane. Babu miji da yana so ni in French people. So nake bari in yi Hausa. In na yi Hausa maybe jama'a za ku taimaka mini. Dan Allah nemo mini miji na gari. Saboda na gaji gabareci no good. Duk abokai na sun yi arme. Ko bazaura ma suna yi arme. Arman su 2, 3, 4 ni ko guda ban. Dan Allah jama'a ko aure na 1 month ne. A nemo mini. Ni dai ina so in taba arme. Dan Allah jama'a taimaka mini. A nemo mini da miji na gari mai kudi dan Allah, dan manzon Allah. Hausa people duka ku da